Wasu 'yan ta'adda waɗanda ba a san daga ina suka fito ba sun kai wani mummunan hari inda suka hallaka mutum 15 a jihar Katsina. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda tashar Taskar Ji da Kunne a kodayaushe take jan hankalin al'umma waɗanda ya zama sun ɗau nauyin kare haƙƙin talakawa a kansu da su dinga kai ruwa rana da wa'annan 'yan bindiga domin rage kashe-kashe da 'yan bindigan suke yi na gaira ba dalili a cikin jama'a. Labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo yau, wasu 'yan bindiga ne suka kai wani mummunan hari a jihar Katsina inda suka kashe mutum 15. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo. Ka danna mana subscribe kafin ka wuce domin samun wasu labaran da dumi su. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 15 a wani mummunan hari da suka kai a ƙauyuka guda 4 da ke ƙananan hukumomin Kankara da kuma Ɗan Musa na jihar Katsina. Rahotanni dai sun ce 'yan bindigar sun fara kai hari a unguwar Nagwandi da misalin karfe 4:30 na yamma da suka kashe mutum 4 a nan take. Daga nan kuma suka shiga unguwar Rabo suka kashe mutum 9 a nan take. Sannan kuma suka kai mummunan hari a gidan daji, inda suka kashe mutum 2 a nan take. Wata majiya ta ce 'yan bindigar dai sun shiga ƙauyen Mai Dabino a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, inda suka buɗe wuta a cikin kasuwar garin yayin da mutane ke hada-hadar kasuwanci a tsakaninsu. Mutane dai da dama sun mutu yayin da wasu kuma suka samu raunuka a jikinsu. Daga bisani dai mutanen ƙauyukan suka kwashe gawarwaki sannan kuma suka ɗunguma zuwa fadar sarkin Katsina domin kai kukansu a kan wannan lamari da yake faruwa. Da yake tabbatar da faruwar wannan lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce mutane 11 ne kawai aka kashe a ƙaramar hukumar Kankara, sannan kuma an sake kashe mutum 2 a ƙauyen Mai Dabino. Masu sauraro, wannan al'amari sai dai mu ce fa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sakayya, domin wannan al'amari fa baya ci gaba yake ta ƙara yi, bayan kuma da jami'an tsaro suna da abin da ya kamata su yi ba su yi ba. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda tashar Taskar Ji da Kunne take kawowa. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.